Mustapha Rezeduwan TV, duniyar nishadi. Ina Hajiya Nafisa. Me zan yi maka? Tambayoyi zan miki mana. Menene ma sunanka? Ito gaskiya sai na tambayo. What? Na san na miki laifi a baya, amma dai ki haƙuri. Ni ba na taɓa yafewa duk wanda ya taɓa min Izza. To saboda me? Izza ta za ta faɗa. Sannu Izzatu. Ni wuta ce. To shikenan bara na kira Umar Hashim. Jibrin me ya hana ka bacci jiya? Bakin cikin abin da ta Ke me yasa kika mai haka? Babarsa ce ni. Umar Hashim shin zaka yi wa Hajiya Nafisa abin da take so ku? Har yanzu ban yi wannan tunanin ba. Shin ya kike gani idan Umar Hashim ya auro ki sannan kuma ya auro Karima? Sai na gille mai wuya. To idan kuma ya hada da Nana fa? Zuciyata ba za ta lamunta ba. To idan kika ban hakuri hakan ba zai faru ba. Dole sai na buɗe baki na baka hakuri. To shikenan aiko wannan auren ba fashi. Ko menene zai faru sai dai ya faru. Dakata. Ayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aminu Dadi kamar yadda kuka sani. Shin ka san yadda zaka tsare Gmail ɗinka daga hackers? Shin ka san yadda zaka kare account ɗinka na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu daga sharrin hackers? Shin idan aka yi hacking ɗin su ka san yadda zaka ka dawo da su? Ko kuma ma an yi maka hacking ɗin ka gagara yadda zaka dawo da su? Shin ka san yadda zaka samu kuɗi ta online? Shin ka san yadda zaka gyara hotunan ka kai ta posting a Instagram suna zama abin sha'awa a gurin mutane? Shin ka san yadda zaka na haɗa bidiyo masu kyau? To ka ziyarci shafin Ibrahim TikTok. A nan ne kaɗai za ka samu ingantattun bidiyo da suka shafi technology wanda za su taimake ka sosai. Same su kuma za su amfane ka sosai da sosai. Saboda haka ga mai bukata ka duba description na wannan bidiyon akwai link a wajen. Ko kuma ka yi searching kamar haka. Kamar yadda kuke gani haka ka rubuta gashi nan yana tafiya. To gashi ya zo kai subscribe sai ka danna alamar ƙararra ka danna alamar all. Za ka samu kuma za ka kalla kuma za ka ƙaru. Na gode sai na ji ku.